gaba na gaba, saboda yau ranar fara karatu ne, ina aiki da wannan dama ina mana ta'aziyya na rasuwar dan uwanmu, malaminmu, abokinmu, aminunmu, babban malamin hadisi, babban limamin juma'a, babban khatibi, Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani rahmatullahi alayhi wa qaddasa Allahu ruhahu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa abin da ya tara a sanya shi abin da ya bari tare da mu a nan gurin. Shi ba abin tausayi bane, al'ummar da ya bari yake karantarwa ita ce abin tausayi. Shi tasa ta yi kyau, ya bar duniya yana kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan ita ce burin duk ɗan adam a duniya a matsayinsa na musulmi, ya bar duniya da shahada. Man kana akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Hadisi a Bukhari ya inganta, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya tare da sahabbai, da aka wuce da gawa fa asnau alaiha khaira, suka yi yabon alkhairi ga mamacin, sai annabi ya ce wajabat aljanna, ta zama wajibi ga wannan bawan Allah da ya rasu. Aka wuce da wata gawa fa asnau alaihi sharra, suka kira sharri akan mamacin, annabi ya ce wajabat, ta wajaba. Sahabbai sun yi mamaki da na alkhairi da mutumin banza duk an ce ta wajaba, manzon Allah me kake nufi? Annabi ya ce na kwarai da aka wuce da shi kuka masa fatan alkhairi, kuka ambaci alkhairi akansa, aljanna ta zama wajibi gare shi. Na banza da aka wuce da shi kuka kira sharri akansa, annabi ya ce wuta ta zama wajibi gare shi, saboda ku dinnan shaidu ne na Allah a bayan kasa. Saboda shaidar da muke fata Allah ya karba, babu laifi mu ambaci wasu daga cikin alkhairansa a takaitan takaitawa. Allah shine shaida, muna fadan wallahi abinda muka sani ne, ba dan mu tsarkake shi ba, abinda ya bayyana gare mu ne. Ma shahidna illa bima alimna, ba ma iya bada shaida sai da abinda Allah ya sa muke da ilimi akan sa. Daga cikin alkhairan dan uwa Muhammad Awwal Adam Albani Zaria rahmatullahi alayhi, na farko da na sani, a dukkan ƴan uwa da ake da'awar sunna da su a kasan nan, ban san mutum daya da ya fi shi yi wa ƴan uwansa zaton alkhairi ba. Mutum ne da wanda ya saba masa, da wanda ya amince da shi, da wanda ke son sa, da wanda baya son sa, da mai gaba da shi, da mai ainihin son fatan alkhairi gare shi, da mai hasada da shi, da wanda baya yi, da mai ce masa malam, da mai ce masa jahili, matukar ahlus sunna ne, to yana fatan alkhairi ga kowa. A duk kasan nan ban san mai da'awar sunna da idan ɗalibai suna bin darussan sa suke jin yake kiran malamai jihohi daban-daban, ba irin dan uwa malam Awwal rahmatullahi alaihi, zai kira Kano yace muna da dan uwa malam wani, dan uwa malam wani, dan uwa malam wani, a Bauchi akwai dan uwa malam wani, akwai malam wani a Gombe, akwai malam wani, akwai malam wani a Kaduna, akwai duk wanda suke bin darussan su, zaka ji bai kiran ƴan uwansa ahlul sunna sai da alkhairi. Ba kowane mutum ke da juriyar kiran alkhairin ƴan uwansa ba. Idan zuciya ta yi katutu da hasada, to wani alkhairin ma ba fada, ban an fada baya so a ji. Amma mutum ne da ke da juriyar ambaton alkhairi akan ƴan uwansa, hatta jama'ar da ni ina da yaqinin suna kiyayya da shi ta iyaka, amma na sha jin a ce mun ji ya ambaci malam wani a cikin darasi kaza, na ya masa fatan alkhairi. Idan daga garin aka je wajensa ziyara, zai ce to ku je ku ce ina gaida malam wani. Wannan bin hakika alkhairin sa na farko da na sani shine yin zato da alkhairi ga kowa da kowa, da mai son sa da mai kin sa, as long as mutum ahlus sunna ne. Na biyu daga cikin alkhairan baban Allah nan da na sani, malam Muhammad Awwal Adam Albani rahmatullahi alaihi, shine ban san wani mutum a ƴan uwa na ahlus sunna a Najeriya ba da ke iya daukan dukiyar aljihunsa a matsayinsa na malami ya kashe wa addini irinsa ba. Ni ban san mutumin ba, ban ce babu ba, amma ban sani ba, mai iya yiwa akwai wani, amma ni Allah bai nuna min wannan mutumin ba. Mutum ne da bawan Allah nan ya gina makaranta Albani Science Academy, ya kashe kudinsa akalla miliyan 120. An kai matakin da an kashe wannan kudin, Albani bayi da gidan kansa na miliyan 5 da zai shiga cikin rayuwa a duk duniya, bai mallaki gidan da zai shiga da iyalansa ba. Har ya gina wannan makarantar a gidan haya yake da matansa, guda hudu suna kwana a gidan haya ne, amma ya gina makarantar ya kai naira miliyan 120. Na taba masa nasiha, nace haba malam, dole zama muna da tsari, dole ka nemi dan wani a gina ko dakunan da za a saka iyalai, wannan ba buri bane,
muhalli da za a kwana, wannan ai abu ne na darura. Yace mun to za a yi gagarayi gidan da yake na wani mutum ne da bai fahimci sunna bai ba shi notice yake fita. Yazo kusa da makarantar da kama hayan gida ya biya na shekara biyu aka ja ka ce albani zaka ba haya to ba ruwan mu da kai ya da yace shi ya fasa a ba shi kudin sa. Ya dawo masa da kudin sa yace shi ba zai ba da gidan ba. Gidan haya a ugware zata wanda zai ba shi. Wannan yasa ta kunne ya daga wata kadara da ya ware sai sai wani fili sai fara ginin gaggawa bai kammala gidan bai sa iyalansa ciki Allah ya dauki rayuwarsa. Mutum ne da ya kashe miliyan 120 zuwa sama da haka a makarantar nan amma bai gina gidan da zai shiga shi ya kwana da iyalansa ba. Kuma zai zauna da kai zauna da shi zai maka magana goma akan yaya za a kammala makarantar bai taba tunanin yaya ina zai shiga da iyalansa ya kwana ba. Na uku na daga cikin alkhairan wannan bawan Allah da na sani mutum ne mai bayan kashe kuɗi wa addini akwai plan da manufa wa addini. Yan uwa da dama ba wanda ke da tunanin yaya za a yi addini ya kankama. Ba wanda ke tsarin yaya za a ilmantar da al'umma kawai abin da aka ɗauka a zo masallaci a taru a watsi. Wannan bawan Allah ya yi Albani Science Academy a makarantar marayu da suke ƴaƴan jama'a wasu ma bai san iyayensu ba. Akwai kusan mutum 88 da ya ba su scholarship kyauta suke karatu marayu ne. Ba dangin iya ba na uba. Shi ne cinsu, shi ne shansu, shi ne wajen kwanansu, shi ne maganinsu, shi ne kayan sallansu. Akalla akwai mutum 88. Dan uwa Malam Musa Sahabi yace mun malam waɗannan kaɗan ne. Makarantu na anguwanni a cikin garin Zaria yace waɗanda na san malam na ban kuɗi na je na biya kuɗin makarantansu akwai sama da maraya 200. A cikinsu yace ba ni tsammanin ya san iyayen marayu 50 a ciki. Kawai daga an zo an ce wane yaron sai ce ku binci gidansa yayansa akwai hanyar karatu ko babu. In babu a kawo mana su mu karantar da su mu biya musu kuɗin makaranta. Yace mun ya san sama da marayu 200 dake wasu makarantu banda wannan. A nan akwai 80 da 'yan kai. Wannan yace malam duka a kansa ne. Yace ya kira ni yace nemo mana bashi Malam Musa. Ina nemo masa kuɗi ko 300,000 ne yace to je ka biya kuɗin makarantun marayun nan duka. Bai karbi kobo ɗaya ba. Akwai dan uwa Suleiman Shanono. Na san sau da dama yana cikin Kaduna malam na neman bashin sa. Muna magana nace ya rasu yana bi kana bin sa bashi yace akwai yace amma malam ka samu mamaki duka bashin da malam ya karba bai taba karban bashi dan ya ci abinci da iyalansa ko dan sai ya sayi mota ya shiga ba. Daga na kawo kuɗin miliyan 1 ko miliyan 2 sai ce to ba masu ginin makaranta a je a shigaba da gini fi sabilillahi ba na bukatan kuɗin. Nace yanzu yake cike ce na yafe masa malam saboda malam bai ci naira ɗaya ba a duk kuɗin da na bashi makaranta ya kace da masallaci da addini amma bai taba karban kobo ɗaya cikin aljihunsa ba. Mutane nawa ke da wannan tsari? Yaron yana kokarin gina makaranta Saudat Science Academy sunan mahaifiyarsa. Ana ginin ba a kammala ba. Ya samu wani katon fili a Zaria ana fencing dinsa. Yana kokarin gina jami'a ta musulunci sunanta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi University of Islamic Law. Akwai wani fili da ya samu shi ma an kange shi za a yi jami'a sunansa Albani University of Science and Technology. Duk waɗannan an gama zana saura a fara ginin su ne. A dukkan waɗannan wasiyar da ya bari shine bai son ɗansa ko matarsa ɗaya ta ci gado. Duk wanda ya tamka yace yana da gado Allah ya tabe yafe musu ba. Yayi wannan fi sabilillahi wa addinin musulunci ne. A duk waɗannan hidimar da yayi ko kuɗi ya karba bai gida gida bai cin abinci bai sayi riga sai ya ce to a je a ci gaba da fencing fili kaza a ci gaba da gina makaranta kaza a haka al'amarin ya kare. Na hudu daga cikin muhimman ababe da na sani akan wannan bawan Allah rahmatullahi alaihi shine cewa mutum ne da Allah ya masa baiwa da juriya wajen sayan takaddun addini kuma ba dan ya azo da su ba sai dan ya karanta. Idan za mu masa adalci ƴan uwa da dama ɗaliban ilimi sun fara jin sunan takaddun sunna ne a bakin albanin zariya shine gaskiyar magana. Ba kuma in nace almajirai na nufin ku ba hatta masu tafsiri da karantar da ku da dama akwai wanda takaddu da dama na sunna a bakinsa aka fara jin su. Kasusuwansa suka fara yawo na sifar da salatin nabi. Mafiya yawa a bakinsa arewacin ƙasar nan aka fara koyon siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman tsakanin talaka a bakinsa aka fara ji. Karantar da ahkamul jana'is yayi ake wankan gawa a nade ta. Idan za mu yi wa kanmu adalci ya rigaye mu wajen wannan aikin alkhairi gaba daya.
dan uwa albani ya tara takaddu da a lokacin ni na san bai da naira 500 ta su amma iya da littafi da zai karanta ya karantar da al'umma kai na naira miliyan 7 amma bayan in kace masa me mafi girman kadara kaduna sai ce takaddun addini ya tara takaddun iyaka amma bai da wani abu bayan takaddun kuma a wannan lokacin kafin ya fara gine-gine duk wanda yace maka yana bin mala awwal bashi to ya ci bashi ya sai takaddu ne sun yi tafiya wani aikin haji da dan uwa Dr. Salisu Shehu yace mallam tun muna Madina ba mu isa Makka ba katon kadan din takaddu katon manya-manya yace ina gani dan uwa mallam Albani ya sai katon ya kai 15 na littafi yace ya kai akai a nemi tifa a dauka a kawo su Makka wai kuma tun ba aikin haji ba sai wannan takaddu yanzu ya aje su a kasa gabanin ya sa wasu alif ya haura sama amma a Madina ya aje to gidan yan Najeriya ne mutanen mu da san banza suka dauka sabil ne sadaka gabanin ya kai katan biya da an kwashi takardun an watsa shi mun zo da shi a bakin Darut Tauhid wani lokaci dan uwa wan baina nan yace mun bai da kudi da yawa bai samu ya sai takardu da wannan karam balance haka ko ce wallahi bai samu takardu da yawa ba kudin da ya saya duka dala 15,000 ne yanzu ya sai takardu naira dala 15,000 ya kai wajen miliyan 2 da rabi amma yace bai da kudi gaskiya ya kuntata ya shiga wajen takardun yace har kwalla yake ya ga takardu da yake bukata ba kudi ya kashe 2.5 million a littafin addini amma ko wai bai zo da kudi ba na biyar yana da alkhairi da juriya na kokarin fadan karantar da addini a kowane hali yana da kudi bai da kudi iya da lafiya bai da lafiya to bai da sake wajen karantar da addini matukar ya samu dama to zai zauna ya karantar Allah masa baiwa da lafiya da yake in ya zama yayi darasi yayi awa 5 bai sharuwa bai yana darasin in ya tashi a wurin kai tsaye tuka mota yayi tafiyan kilomita 600 bai gingidi ba ba kowa yake da wannan lafiya ba wadannan alkhairai mun fade su ne dogaro da wancan hadisi muna masu kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa yasa wannan shaidar da muka masa Allah subhanahu wataala ya karbe ta dan adam ne iya da kurakurai irin nasa duk dan adam tare yake bai cika 10 ba ya Allah kurakuran da yake da laifuffuka da maka Allah ka go ya ce masa Allah ka yi jin kansa Allah ka yafe masa ka sa abin da ya sanar a wurin ka ya ce abin da ya bari tare da mu ya bar duniya ya rasu da iyalinsa da ya bar mata guda 3 da ƴaƴa akalla guda 22 wannan kuma kalubale ne ga al'umma ya za a taimaki iyalansa shi dai ga abin da ya wasu marayun to yanzu ya bar wasu marayu ya za su zama babu taimakon maraya iya da wahala manzon Allah ya ce babu wanda zai iya wannan sai mutum mai hakuri da imani na Aisha radiyallahu anha manzon Allah ya rasu wani lokaci sai Abdullahi ibn Abi ya kawo musu abinci gida da kayan jin dadi sai ta yi kwalla ya ce me faru ta ce manzon Allah ya ce babu wanda zai damu da al'amarin mu bayan shi sai mutum mai hakuri idan iyalan manzon Allah ana tunanin taimakon su sai mai juriya zai yi to ya ga wanda bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba manzon Allah ya yano ya bari duka yayansa ba su ta shi da yadda ya bari ba ko abin da ya kama da wannan amma duk da haka abin da yake fada a kansu kenan balle wanda ya bari ya 22 a zamanin da imani yayi karanci shi yayi ya koma zuwa ga Allah ina mai ta'aziyya gare ku gaba ɗaya da cewa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasif a'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum Allah ya gafarta masa ya ji kansa a dan uwa anan mallam Abu Sale mallam Ahmad shugaban kwamitin marayu na nan masallaci shi ma a satutukan baya Allah da dauki rayuwar iyalinsa yana tare da mu anan baya muna roƙon Allah ya gafarta mata Allah ya ji kanta Allah ya sa abinda ta tara a sanya shi abinda ta bari tare da mu anan gurin da dama suna da ƴan uwa da suka rasu da Allah in ban kira sunan wani kai tsaye ba amina afuwa a dukkanin su Allah ya sani duk wanda ke da mamaci a nan wurin mahaifi ko mahaifiya amini ko wa ko kani ko iyali ko mai gida da wanda ke jina a kafofin watsa labarai muna roƙon duk Allah ya gafarta musu ya ji kansu ya sa abin da suka tara a san yafi abin da suka bari a nan kurakure da suka yi Allah subhanahu wataala ya yafe musu